na baki sarauta, a soyayyakin daga tuta, da ke kadai ni na aminta, ki bar ni zana cigata, ke ce muradin raina, ba kamar kini a gurina, ki zo ki kamo hannuna, tunda mun dace da juna. Soyayya, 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 ke ce tawa. Cikina kai ne abin faharina, idan na rasa ka ban san ina sa na kwana. Kananan a raina su gauri nan sai mu zauna, mai so na rike da amana kuma kar ka bar da a rana. Mai sona muradina, burina kai ne nawa. A bar batun kowa da kina nan dab da ni, ki ci abar yabawa inda za ki kula da ni. Komai ba ya damuna dan kin zama magani, idan na aure ki na ki cire ni ko ina. A bar sona